Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa tare a cikin hira ta musamman wadda za mu yi da matashi wato angon Facebook kenan, wanda ya auri amaryarsa Naja'atu Abdullahi Kiyawa, wadda suka haɗu a shafin sada zumunta na Facebook. Alhalin kuma bai taɓa ganinta a zahiri ba har sai jiya, ranar ɗaurin aurensu, jiya Asabar kenan, wanda suka haɗu a asibiti wajen yin gwaji. Man Zailani kai tsaye yana tare da ku masu sauraro. Barka da haka, kana lafiya? Lafiya ɗau. Kai tsaye yanzu ga ka ga masu sauraro, kai musu sallama. To, jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To, za mu so mu ji wani ma a taƙaice tarihinka a taƙaice.